so mu rabe. Aisha ta yi mini alkawarin ba za mu so mu rabe ba. A zuciya na gane so yake shiga ba da sani ba. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. Farar zuciya farar aniya Aisha ga cika alkawari. In an raba ni da Aisha to aje a fara ginar kabari. In an sha kuwa rabuwa kan za ya zama wani al'amari. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. Ana ruwa ga iska Aisha ba za ta bace mun ba. Wakar da na yi ni yan nazari farko ba zai zama karshe ba. Ganin ta ko jin muryar ta kansa na so ba da shiri ba. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. Ganin ta ko jin muryar ta kansa na so ba da shiri ba. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. Farar zuciya farar aniya Aisha ga cika alkawari. In an raba ni da Aisha to aje a fara ginar kabari. In an sha kuwa rabuwa kan za ya zama wani al'amari. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. So da kauna daɗi Aisha ke ne nuni daure rike ni amana. Aisha autar mata Yahuza ke yi nuni ta so rike shi amana. Ganin ta ko jin muryar ta kansa na so ba da shiri ba. Aisha autar